mu tattauna. Sabon salo. Mai sauraro yanzu haka ni da jami'in hulɗa da rundunar 'yan sanda na jihar Kano inda muka zo wani ofishin 'yan sanda kuma anan ne zai bayyana wa mai sauraro yanda ake kai kara. To ranka daɗe sai in ce bismillah. To nan wurin da kake gani police station ce ta farm center, nan ita ce kofar da ake shiga. Zaka ga an girke 'yan sanda anan masu gadi. Lokacin da mutum ya zo zai kawo kara, idan ya zo nan za su tura shi ya je can ciki, a can ne inda ake karɓar kara, wato akan kanta kenan. To shikenan sai mu shiga cikin. Nan abin da aka rubuta a sama wato ofishin 'yan sanda da ke farm center kenan, da kuma beli kyauta ne. Tun kafin ka shiga gashi na an rubuta a sama. To alhamdulillahi mun zo a daidai lokacin da ma su 'yan sandan gasu a zaune suna gudanar da ayyukansu. Akwai abin da muke cewa charge room officer, wato inspector ne gashi nan a tsaye. Duk wanda ya shigo da korafinsa shi zai faɗa masa na zo da ƙara akan wani kaza kaza, wanda shi inspector nan daga abin da mutum ya faɗa shi zai gane cewa wannan korafi nasa ma dan sanda ya kamata ya karba, a ko dan sanda bai kamata ya karba ba. Bayan ya saurare su ya gane me suke faɗa, zai je ya sanar da shi DPO ne wannan wuri, wato baturen 'yan sanda kenan. Shi kuma baturen 'yan sanda shi zai bada umarnin me ya kamata a yi a gaba. Idan akwai wanda kake kara zai hada ka da 'yan sanda, shi yasa ga an girke 'yan sanda nan ga sunan babun diga suka rike ba gaba daya, a rubuce sun tafi wannan wurin domin a je a kirawo waɗanda yake korafi a kansu. Kamar yadda nake gani yanzu shi dan sandan nan da ke zaune a wajen nan yana rike da biro da takarda, gashi kuma ita kanta takardar tana dauke da tambari na rundunar 'yan sandan Najeriya. Shi wannan me yake yi kenan? Wannan abu da ka gani haka muke gudanar da aikinmu. Idan mutum ya zo ya kawo mana kara, na farko shi kansa sai mun dauki sunansa, shekarunsa da unguwarsa daga ina yake, wa yake kara, za mu rubuta a rubuce. Haka zalika in aka kirawo wanda kake kara din, za a tsaya a nan gaban kanta a kirawo kowanne shaidu ya bayani, wanda daga nan ne idan har an tabbatar da laifi, to wanda ake tuhuman nan za a sa shi ya zagaya bayan kanta domin a kai su wancan ofis na gaba domin gudanar da bincike, wato crime kenan. A nan ne ake binciken laifuka. To mai sauraro, wannan bayani da kaji daga jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta Najeriya a nan jihar Kano, wanda ya bayyana mana yadda ake zuwa a kai ƙara a ofishin